Kada ka raina sana'a sa'a. Da sallama tabbas aka san bako, da ka ji murya to da akwai sako. Ka buɗe kunne za ka ji an miƙo, ka dakata kana kai saurariya. Ba za ka rasa abin amfana ba, ba za ka rasa abin amfana ba. Batu nake so kan sana'a zan yi, na yau kira hada jan kunne in yi ga al'umma ta kan wannan yanayi na rayuwa don na gama ganewa da matsaloli wasu ba su ganewa, da matsaloli wasu ba su ganewa. Wani ya bar garin su inda yake zaune, ya taho neman na halali ne, yana ta yawo yana zaga birane, yana biɗar aikin yi ga mutane. Ya bincika amma ba a dacewa, ya bincika amma ba a dacewa. Iya wuya ni ke kada kai zaune, ka nemi naka aboki zo gane, ka yau sana'a ko ɗan yaya ne, da rarrafe yaro ke tasawa. Akwan atashi sai ya zamo babba, akwan atashi sai ya zamo babba. Duk wanda bai da sana'a na lura, shike zuwa maula ayi mai kyara. Ana ganin sa a banza kamar shara, a unguwar su idan kai dubawa, ba za a rinka ganin sa da kima ba, ba za a rinka ganin sa da kima ba. Koda wajen neman aure aka zo, batun sana'a za a yi bagizo, ta ita za a yi ma shaidar kwazo, a yarda aure za ka yi riƙewa, nauyin gida ba ka gaza ɗaukawa, nauyin gida ba ka gaza ɗaukawa. Ita sana'a dukkan kantarta, idan ka jure za ka ci ribarta, da Rabbi ya sa albarka a cikinta, da ci da shan har ma sutura kayowa. Ciki ba tare da ka taɓa jari ba, ciki ba tare da ka taɓa jari ba. Ku duba me yin tallan aswaki, da masu tallan mangoge baki, har masu wankin takalma ɗauki, da masu tallan kwakwa har da rake. Suna ta yi ba su raina sana'a ba, suna ta yi ba su raina sana'a ba. Akwai sana'ar yin ɗinkin hula, da masu yankan farce sa ta kula, ko masu sai da ruwa ba sa maula, sun ɗauki nauyin su da iyalinsu, ba su yi zaman alaba kuma samu ba, ba su yi zaman alaba kuma samu ba. Tafi ka ga masu sana'ar kira ma, da mai sana'ar farfasa dutse ma, da wanda ke yin aiki na gini ma, guminsu ne suka nema ko yaushe. Ba su yi roƙo ko sun yi barawa, ba su yi roƙo ko sun yi barawa. Waɗansu masu sana'ar wanki ne, wani ko mai sana'ar yin shayi ne, wani ko mai aikin ɗinki ne. Akwai mahauta aikinsu na nama ne, suka da saba don su ci naman ba, suka da saba don su ci naman ba. Da yau da gobe gonar Allah ce, idan ka jure za ka yi yaudace, ka zo ka zamto abin aita kwatance. Bayan sana'ar ka da aka raina, ana ganin baka ɗauko layiwa, ana ganin baka ɗauko layiwa. Ku zo mu daina zama na kashe wando, jagaliya a siyasa a yi tsaido, biɗi ilimi da sana'a tafi kukkurɗo, zaman gida mata suke wannan. Su ma sana'a wasu ba su kasa ba, su ma sana'a wasu ba su kasa ba. Ku tashi dai mataye da matasa, ku yunkuro kana ku yi hoɓɓasa, ku yi sana'a ba maganar wasa, ka nemi naka shi ne wayewa, ka yau zaman banza bai dace ba, ka yau zaman banza bai dace ba. Shugabanni na da kiragunku, ku tallafa wa duk al'ummarku, ku ba su ilimi da sana'a hakkinku, ku kare rai da mutuncin jama'arku, ya zama sana'o'i ba su kasa ba,
ya zama sana'o'i ba su kasawa. Mi sana'a dangina, mi sana'a dangina, mi sana'a dangina, bai kamata mu zauna ba, ai sana'a dacewa, bai kamata a zauna ba.